الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إلهنا نظرة لطف تجعلنا بها في دائرة عنايتك ونفحة أنس ترفعنا بها إلى سماء حفظك ورعايتك وعطفة نور تحصننا بها والمنتمين إلينا من جور الجائرين ومكر الماكرين وظلم الظالمين ونفثة الساحرين وفتنة الحسدة الغادرين وطغيان البغاة المتربصين وشماتة الأعداء الطائعين ومن شر الخلائق أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته wani daga cikin yan uwa ya bada shawara cewa me yasa watan Ramadana ba za mu rika raba kwanakin tafsiri biyu ba rabi ya zama ana tafsiri rabi ya zama ana daukan wasu masaloli wanda suka shafi lamarin al'umma na yau da kullum suka shafi lamarin addinin mu domin tattauna su wannan ba shakka shawara ce mai kyau kwarai da gaske yasa muka ce za mu fara gwada wato amma dai bana ba za mu ba zai zama rabawa din ba amma dai akalla yau da gobe insha Allah akwai masaloli da aka zo da su wanda muka ce zamu ware waɗannan ranakun domin dan cewa wani abu gurgurdo a cikin su matsala ta farko wacce ni da kaina na zabi ta zama cikin masalolin da zamu tattauna shine matsalan fahimtar ayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi madaukakin sarki sarki Ar-Rahmanu 'ala al-'Arshi istawa a cikin littafin shi mai tsarki ko da yake kamar yadda ƴan uwa duka suka sani mafi yawa ina cikin masu gujema watan magana cikin irin waɗannan masalolin to amma abin da yasa na zabi wannan karon mai magana akan ta domin wani bawan Allah Allah ya saka masa da alkhairi yayi kokarin kallon ayar ta mahangan alqur'ani zalla kuma bayan na hadu da ayyukan sa na yi kokarin saduwa da shi mun yi kokarin tattaunawa tare da ya za a tsawara tunanin koko a wannan manzurin da ya kalla domin alqur'ani mai girma littafin Allah ne subhanahu wataala Allah madaukakin sarki mahaliccin bayi maganansa ba wanda zai iya kance shi yace ya gama gane shi saboda gurgurdan yanda zamani ke canzawa gurgurdan yanda ake ƙara riskan wasu ma'anona daga cikin ma'anonan alqur'ani masanan tafsiri da masanan halshe suna kiran wannan abin i'adatul intaj watan idan Allah subhanahu wataala ya magana ko mai magana ya magana to tare da lokaci kuma za a yi ta ƙara riskan wasu sababbin ma'anona daga cikin wannan nassin ba gajiyawa ne wanda suka gabata suka yi da ba su faɗi wannan abin da ƙila aka gane yanzu ba a'a isa ne Allah ya yi da ya zama ya fi ƙarfin wani mutum ko a wani zamani ya karaɗa ma'anan maganansa gaba ɗaya so ba gajiyawa ne daga bayin ba a'a isa ne daga cikin maganan mahaliccin bayin subhanahu wa ta'ala mafi yawa a baya an daɗe watan ana kuskure cikin fassara wannan ayan ta Ar-Rahmanu 'ala al-'Arshi istawa dalilin kuskuren kuma ya samo asali daga kuskure ne na fahimtar ma'anan kalmomin da suka hada aya watan kalman Ar-Rahmanu kalman Ala kalman Al-'Arsh kalman istawa menene ma'anansu fahimtar ma'anansu shi zai taimake mu mu gane menene ma ma'anan Ar-Rahmanu 'ala al-'Arshi istawa inda da yawa masu tafsiri suke tafiya cewa yana nuna Allah yana wani waje ko ya istiwa wani waje ko wasu su ce da hukuncin shi wasu ce a'a da wanda suka ce da hukuncin shi sun yi kusa kwarai da ma'anan da muke so mu isa zuwa gare shi amma ba shi din bane so insha Allah in kun bi ni a hankali za mu isa zuwa ga shi ma'anan kamar yadda na faɗi domin wannan muhadara ce da na yi ta a baya a garin Yola kafin Ramadan kuma na gaya ma ƴan uwa a lokacin cewa muhadara ce mai wahala fahimtanta yana da ɗan wahala yana buƙatar natsuwa ƙwarai don mutum ya gane abin da ake so a faɗa mafi kyan inda za ka koma don ka gane ma'anan
kalimar da Allah ke amfani da ita a cikin Alkur'ani shine Alkur'ani kansa. Da yawan mutane an tafi akan cewa Ar-Rahman ma'anansa shine Allah mai jin kai ko mai yalwan jin kai a nan duniya, kace Ar-Rahman mai majikan talikai a duniya, Ar-Rahim majikan talikai a lahira, ko wani abu makamantan wannan. Watan dai da Ar-Rahman da Ar-Rahim a ganin mafi yawan mutane ko ko yanda aka tafi gaba daya ma'anansu daya ko asalin su daya. Gaskiya ba haka bane. Watan kalman ita rahima, rahima tana da ma'ana biyu. Ma'ananta na daya tausayi da jin kai, wanda shi ma ma'ana ne wanda yake ma'ana ne sanawi ba na asali bane. To ma'ananta na asali shine sadawa, sadawa, hada wani abu da wani, shine ainihin ma'anan kalmar rahima, hada wani abu da wani. To idan aka ce Ar-Rahman, to shi ya fito ne daga rahima na sadawa, ba rahima na tausayawa ba. Ar-Rahim shi kuma ya fito ne daga rahima na jin kai, ba rahima na sadawa ba. Duk inda kaga Ar-Rahim yana nuni ne zuwa ga rahima na jin kai, a lokacin da duk inda kaga Ar-Rahman yana nuni ne zuwa ga rahima wancan ta sadawa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya maka a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisi ingantacce, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Ar-Rahimu, Ar-Rahimu ya cirar mata suna daga sunansa Ar-Rahmanu. Ya halicci Ar-Rahimu, menene Ar-Rahimu? Ba irin zumunci ba, dangantaka. To sai ya ce ya halicci Ar-Rahimu dangantaka, sadawan kenan, ya cirar mata suna daga sunanshi Ar-Rahmanu, ba daga sunanshi Ar-Rahimu ba. Ina gaya ma ƴan uwa, babban dalilin da zai sa ka gane Ar-Rahmanu ba daga jin kai ba ne, daga sadawa ne, to shine ayan suratu Maryam, ya abati inni akhafu ayya massaka azabun minar rahmani, ya abati inni akhafu ayya massaka azabun minar rahmani fatakuna lishaitani waliya, ya babana ina tsoron azaba daga Ar-Rahman ya shafe ka. Inda Ar-Rahman na jin kai da tausayi ne, to da sai balaraben kauye ya zo ya ce huma abna'u illa, sai balaraben kauye ya zo ya ce wannan kalmomin ba su hadu ba, azaba kuma daga mai jin kai ba tare suke ba. To wannan shine zai nuna maka cewa Ar-Rahman wancan na sila ne. In muka koma cikin Alkur'ani za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana amfani da kalman Ar-Rahman domin wannan dilala. Misali a ita kanta istiqaqinta, fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u, ko wa tuqatti'u, ku yayyanka. Kaga wani abu ne yake sade, sai aka ce a yayyanka shi, wa tuqatti'u arhamakum, kaga a yanka abin da ke hade. Ko qul man yaqla'ukum bil layli wan nahari minar rahmani, wa yake kula da ku, wa yake kare ku a dare da rana daga Ar-Rahman wanda silan shi ke tare da ku. Walillahil masalul a'la, walillahil masalul a'la. Anan in kaga Ar-Rahman galiban a cikin irin waɗannan nusus din, zaka ga kaman dai igiya ce barayin ta daya yana wajen Allah, barayi daya yana wajen bawa. Idan duk yanda bawa ya tafi ba zai iya kubuce ma Ar-Rahman ba, saboda yana shine za ga awalam yarau ila tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna ba illa Allahu ba, ba illa Ar-Rahimu ba, ba illa Al-Maliku ba, illa Ar-Rahman ma yumsikuhunna. Ga sunan a iska suna ta safatin wayak business, sakin fiffike su nade shi su tafi. In ka ce sai sakin fiffike yake sa su tafi a sama, sai su tafi da fiffiken a bude. In ka sai kuma can anjima kaga sun rufe fukafukan kuma suna tafiya. Kaga ba sakin fiffike ne ko rufe shi yake rike da su ba, Ar-Rahman ne. Ma yumsikuhunna illa Ar-Rahman. Ko haka kuma cikin lamarin mutum Allah ya ce kul man kana fi dhalalati falyamdud lahu Ar-Rahmanu madda, mutumin da yake cikin bata zai nitse cikin bata, to
to ya tafi dai ye ta tafi ya barayi dayan nanan a wajen Allah falyam dullahur rahmanu kaman a saki dabba da igiya mai tsawo wanda tsawon shi ya kai misali mita 1000 a cikin wannan masallacin a ce ta yawo kaga zace ta yawo ita tana zatan cikin yanci take amma falyam dullahur rahmanu maddani hatta idza ra'aw ma yu'aduna shikenan da Allah ya so hatta idza ra'aw ma yu'aduna sai a jawo su to wannan shine ainihin abin da ake nufi da kalman ar-rahman watan wanda yake da sila da take yana bayi gaba ɗaya tasarrufin da suke yi suna ƙarƙashin idaran sa ne yana da silan da yana rike da duk motsin su watan dai asalinta daga as-silatu war-rabtu wal-athfu idan muka shiga cikin alqur'ani mai girma zamu samu galibin inda ar-rahmanu yake zuwa sunan Allah ar-rahmanu to zaka yana da alaka da halitta halitta duk inda yaga sunan Allah ar-rahman zaka yana da alaka da halitta ko kaman can sayyidatuna maryam me tace ma qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya me sai tace a'udhu birrahmani so da inna ma ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiyya maganan halitta ake yi a samar da wani abu ko a samar da halitta so da aka sai tace a'udhu birrahmani ha kuma can in kaje su a mutanen as-samiri Musa as-samiri lokacin da ya kokarin samar da fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar wa qalu hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi menene aka ce Harunu ya ce walaqad qala lahum Harunu min qablu ya qaumi inna ma futintum bihi wa inna rabbakumur rahmanu wa inna rabbakumur rahmanu banda sunan Allah ar-rahman babu wani suna wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi ya zama mai tsayuwa da kansa a gefen sunan Allah Allahu yace qulid Allah awid ur-rahman qulid Allah awid ur-rahman to anan kai sai ce wa inna rabbakumur rahmanu dan menene dan mautinul khalqi wajen ana maganan halitta ne ko ko kaman can da bawa yake kokarin ya nuna cewon gashi ya akai akai halitta da sauransu sai Allah ya ce mishi attala al-ghaiba amitta khadha inda ar-rahmani a wajen halitta ahda ko wani wuri zaka ji lafazin halittan yazo tare qarara ko khalaqa sab'a samawatin tibaqa ko sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basra hal tara min futur fumarji'il basra karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa khasir ko to haka duk inda kaga ar-rahman zaka ga ana magana mautinin halitta ne qadiyan khalqu ake magana sura ka shi ar-rahman yana magana ne akan sila da atfu kuma yana magana ne akan qadiyar halitta akan qadiyar halitta wallazi alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arshir rahman thumma stawa ala al-arshir rahman fas'al bihi khabira ko to haka to wannan abu na farko da nake son mu aje waje da mata mun gane ar-rahman yana nufi ba daga ar-rahman nan rahima na jin kai ba a daga ar-rahman ne nan rahima na sadawa kuma duk inda yake yana ta'alluki da qadiyatul khalq na farko alal arshi istawa za mu fara daukan istawa din tukuna istawa menene istawa yake nufi da yawa an tafi akan istawa shine daidaita ba haka bane ba haka bane istawa kalma ce wacce ta samo asali daga thulathi na sawiya sawiya
da Hausa ana fassara shi daidaitawa. Idan a kalman sawiya ne shi, to daidaitawa ne. Haka in asawa ne, to daidaitawa ne. Amma da sawa da istawa, to ma'anan su daban ne. Sawa ya zo a cikin Qur'ani da ma'anan daidaitawa. Ko can a cikin kissan Dhulqarnayn da suka ce mashi ya hada masu inna ya'juj wa ma'juj mufsiduna fil ardi fa hal naj'al laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda qala ma makanni fihi rabbi khairun fa'inuni bi quwwatin at'al bainakum wa bainahum radma atuni zubar al hadidi hatta idha sawa. Menene sawa anan? Baina sadfaini. Menene sadfaini? Duwatsu guda biyu, duwatsu guda biyu sai zai fitar da wannan katangan tsakanin duwatsu guda biyu. To har idan yazo ya dago wannan wanda yake yi ya iso level din waɗannan duwatsun shine hatta idza sawa baina sadfaini qalan fuhu. So da ake watan abin da ake nufi da sawa, a sami wani abu wanda yake tabbatacce, sai a sami wani abu wanda yake shi kuma mutagayyir, sai a dago shi yazo matsayin wannan tabbataccen, ko kuma ya fi shi a dawo da shi ya komo matsayin tabbataccen, to sawa kenan. Shi ko sawa abin da ake nufi shine a sanya abu a cikin Qur'ani fa, a sanya abu yayi tasarrufi tilka'iyan. Tilka'iyan abin da ake nufi da tasarrufi tilka'iyan, in ka zo da hannu zaka mari mutum zai kada gira, ko ko yaya sai ya kada gira. Idan wani abu wanda yake mutum yake tsoro ya taso zai motsa, saboda mene? Ko da baya hankalin shi baya wajen, tilka'iyan zai tasarrufi. Ko kamar yanzu misali a danna remote television ya bude, a danna ya mutu, kaga yana tasarrufi tilka'iyan. In akai wannan wancan zai faru, in akai wancan wannan zai faru, to shi ake ce mai at-tasarrufu tilka'i. To a cikin Qur'ani in ka koma duk inda kaga sawa, to abin da yake nuni zuwa gare shi kenan. Alladhi khalaqaka fasawwaka, ya halice shi da farko sai ya sanya shi, ya mashi taswiya ta yanda zai rika tasarrufi tilka'iyan. Shi yasa can Allah yake cewa fa idza sawaituhu wa nafakhtu. Yawanci mutane ba su fahimta, sai su dauka sawwa wani abu daban ne, nafakhtu fihi min ruhi wani abu daban ne wanda yake zuwa bayan sawwa, ba haka bane. Ai in ka lura Allah ya ce fa idza, wanda take nufi da muaqaba, watan wannan ya biyo bayan wannan fa idza fa, wanda take nufi da muaqaba. Amma da bayan sawaitu da za a zo da wani nafakhtu, ba a ce fa idza sawaituhu fa nafakhtu ba, sai aka ce wa nafakhtu, domin nafkhu din shi yake haifar da taswiya. Fa idza sawaituhu wa nafakhtu, idan aka busa mashi kaho, afwan aka busa masa rai, ya zama ya sami taswiya. Lokacin da bai da rai, in zaka tabe shi ba zai motsi ba kafin taswiya, in zaka bige shi ba zai ji ba, amma lokacin da aka sa mashi rai, to sawaituhu kenan, sai ya zama ya fara tasarrufi tilka'iyan. Fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi fa qa'ulahu sajidin, lokacin ya fara tasarrufi tilka'iyan, in an yi zai yi. To sawwa kenan a cikin Qur'ani, wa nafsi wa ma sawwaha, shine bambancin ai dan adam da sauran halitta, ko fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, in tabi ko tabi nan ko tabi nan, tana in ga abin bi sai ta bi, in ga abin ki sai ta ki. Misali fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, ga shedan anan, ga aikin Allah anan, duk wanda ya ja ta sai ta bi barayin da ya ja. Wa nafsin wa ma sawaha, tana tasarrufi tilka'iyan gurgudan yanayin wannan almasdarul khariji. To istawa fa, istawa shine kalma na uku daga masdarin sawiya wanda ya zo a cikin Alkur'ani. Abinda istawa yake nufi a cikin Qur'ani shine abu ya kai muddansa, wanda daga nan sai dai ya koma baya, daga nan sai dai ya koma baya, ya cika abinda ake. Kamar yanzu misali mutum in ya kai shekara, shekarun da daga nan sai dai ji ja baya a cikin halitta, to sai a ce istawa.
istawa ya kai a matukan kurewa kaman wancan ayan na suratu Yunus ko wastawa alal judi kaga jirgin ya kai karshen cikensa da karshen hawa tudunsa ya tsaya a daidai inda daga nan kuma shikenan karshen inda zai tsaya kenan to istawa kenan abu ya kai karshen inda zai iya kaiwa ga yacin suratu al fath محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه سي جرما يكما ديديت أكن كرنس أكن ميوانا قورنس واتا أنا نفي إتا تنسا ya kai cikin daidaitan sa daga nan kuma sai dai ko ya sauka ko ya fadi to shine ma'anar istawa to menene ar-rahmanu alal arshi istawa to menene al-arshi tukuna kafin mu zo ma'anar ar-rahmanu alal arshi istawa menene al-arshi shi kuma al-arshi Allah subhanahu wataala ya ga mana Qur'ani kiri سبحان رب السماوات ورب الأرض رب العرش سوراك أشي أحببون دع الله يحل تاقى سنان قراءكم السماوات سنانا الأرض سنانا العرش ينانا معنا دع بين دبا سماوات دع أرض با توشيني أرش دع بين دبا سماوات دع أرض با يفتر جنطاق من سماوات والأرض dan ba su kenan halittan Allah ba to shine al-arshu mu koma cikin Qur'ani zamu ga Allah subhanahu wataala yana ga mana duk inda kaga ar-rahmanu alal arshi ko thumma stawa alal arshi to maganan halitta ake yi maganar halitta ake yi a wajen هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى وتنباينا كما هلتن كسي سيكما يتيغ بدا هلتا السماء كاغا أنا ثم استوى إلى أكتبا ثم استوى على منيني بمبنشن ثم استوى إلى ثم استوى على ثم استوى الى واتن daga nan ba a zo karshe ba zai daga nan da wani abu Allah bai gama cika nizamul khalqin sa ba sura ka duk inda za a kawo sama sai a ce ثم استوى الى domin daga kasai ne sai sammai ko Allah bai khalaqa al-ardha fi yawmayn wa ja'ala fiha rawasi wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayamin sawa'an lisa'ilin ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض إتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين دي عندك السماء وراغ استوى على السماء بسي إلى السماء دون بايا أنجم هلتا نسم كسي أنجم نزم سمي أكي أبندكم أكا هلتا أكا نزم ما شيني الأرش دقا هلتا الأرش تشيكينا من هنا اكتمل نظام الخلق شيسا دي عندك ذاك مثالي مكوما إن ربكم الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا كو خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يا هل تسمي دكسي أقوانا شدا سنن يكاري نظام الخلق دع العرش wata al-arshi itace karshen wanda ya kara nizamul khalqi da nizamul taswiya da ita bayan an nazzama kasa aka nazzama sammai sai aka nazzama al-arshi menene al-arshi dukkan abin da ba sammai da kasai ba wannan suratul a'raf kenan in ka koma suratul yunus haka Allah ya kara fadi inna rabbakumul ladhi khalaqa dan ai ta mai bai ta maka ko dai ka gane maganan ana maganan halitta ne inna rabbakumul ladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arshi yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa min ba'di izni ko
Allah ubangijinku shine wanda ya halicci sammai ya halicci kasai fi sitati ayamin thumastawa alal arshi kuma dukan mu mun san kwanakin guda bakwai ne amma kullum muna cewa an yi taswiyan al ardu da samawat a kwana shida kwana ɗaya ina ya bace ba mu koma da hankalin mu wajen ba ko ba dauratul ayyam din sab'a bane ga shida fi sitati ayamin thumma istawa ala al'arshi dan an nuna maka isan mulkin Allah kai tabarakallah sunul khaliqi mafi karanta cikin nizamul khalqi din ita ce kasa sai Allah ya nazama ta a kwana hudu ita ce yar karama da aka je sammai wanda kowace sama daya tayi wannan kasan so dubbai sai su duk aka gama su a kwana biyu dan karka dauka wai ai kwanakin dadewan bukatuwan Allah ne zuwa kwanakin da aka je abin da yake wajen sammai da kasai wanda inda za a tattara sammai da kasai duka a saka a ciki kaman kwabo ne a Sahara shi sai aka yi shi a ragowan kwana ɗayan da ba wanda ya tambaye kan shi ina ya bace tumastawa alal arshi to duk inda ka duba a cikin Qur'ani haka za ka ga nisq din yana tafiya الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش ما من شفيء إلا من بعد إذنه كم؟ هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها duk inda kaga thumastawa على العرش ثم استوى على العرش to bayan خلق السماوات والأرض fi sittati ayyamin dan a nuna mana cewa thumastawa dinnan yana mana nuni ne da iktimalu nizamil khalqi watan Allah subhanahu wataala a cikin halittan al'arshi Allah ya cika tsarin halittan sa kuma lam ya'ya bi khalqihinna basu gajiyar da shi ba subhanahu wataala halittan su to a cikin halittan al'arshi mun gane ma'anan istawa shine abu ya kai gayan cikansa na halitta to Allah subhanahu wataala a cikin halittan kauru to da halittan al'arshi ne lokacin da Allah ya halitta al'arshi ne ya daidaita shi ya sa shi ya cika gayan halittan sa to da wannan halittan Allah ya cika nizamin halitta gaba daya shine abin da ar-rahmanu alal arshi sawa yake nufi watan da halittan al'arshi shi yasa aka ce alal arshi watan shi karshe ne domin daga nan ba wani kuma gaba da nan alal arshi stawa duk inda ga an kawo arshi za a ce ala in aka kawo samawat za a ce ila saboda bayan gama tsarin halittan samawat an je zuwa ga waninsu shine al arshi Allah subhanahu wa ta'ala ya gane